Dan da subscribe sannan kula zakaran sanarwa domin samun shirye-shiryen mu daga daren mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. An wabarkan ku da saduwa da mu a sabon bidiyon mu a wannan channel namu da suna Fasa TV. A insha Allah a bidiyon mu ne za mu ku bayani akan iPhone XS. A ita ma wannan wayar ta fito ne daga kamfanin iPhone wato kamfanin Apple. Sannan wannan wayar an gudanar da ita a 2018 September 12 wato an gudanar da ita a 12 September 2018 so wannan ma ita ma gaskiya a wannan shekarar suna ɗaya daga cikin wayoyin da suka yi tashi kuma har a yanzu ma idan mutum yana da bukatun zai siya gaskiya bali dan muka zo bangaren fuska wannan wayar screen size fadin fuskan ta kai 5.8 inches wato fadin fuska kai 5.8 inches wanda dai baka dama idan kallo zaka yi idan game zaka yi gaskiya bali muka zo bangaren camera wannan wani ita ma tana da camera a bayanta wanda camera guda biyu da karfin shi akai 12 megapixel wanda wannan zai baka dama idan hoto zaka dauka baka da matsala ta bangaren style da sauransu muka zo bangaren selfie camera wannan tana da selfie camera a gabanta wanda karfin shi akai 7 megapixel wanda kaga shi ma wannan ba laifi gaskiya karfin camera a wannan wani ita ma ta zo da charger wanda karfin shi akai 15 watt power adapter wanda kun ga wannan zai baka dama cikin awa 1 da rabi ko awa 1 za ta shika ma waya gaskiya ba muka zo bangaren security shine muka ce tsaro wannan wani ita ma ta zo da face ID muka ce face ID kuma shine tsaron fuska so ita ma ta zo da face ID muka zo bangaren RAM wannan wani ita ma ta zo da 4 gig of RAM ta zo da 4 gig RAM wanda kun ga wannan zai baka dama gudanar da aikin ka ba tare da wuta na shake ma ba zaka iya buda application sama da guda 10 wanda kana rolling din su a lokaci guda a idan muka zo bangaren battery wannan wani ita ma ba a barta a baya ba domin karfin battery ta kai 2650 million amphere battery wato karfin battery ta kai 2658 million amphere wanda kun ga wannan shi ma zai baka dama ka gudanar da aikin ka kamar da su kamfanin iPhone ba sa rolling din application a background wanda shine babban abin da yake shan charge to kun ga wannan karu ga an sa 2000 so dai baka dama ka gudanar da aikin ka ka dauki lokaci kana fara sai muka zo bangaren memory a memory kuma kamar da muka fada su kamfanin iPhone suna zuwa ne da storage option shi kuma storage option ma'ana shine zata zo maka da zata zo da memory daban-daban sai wanda ka ga dama zaka zaba amma da kaga storage option din ya fara daga 64 gigabytes 256 gigabytes sannan 512 gigabytes so duka a cikin sun nan duk wanda kuka dama za ku zaba sannan kuma storage option din kowane da kudin sa na 64 gigabytes ya sha bamban da 256 gigabytes kaga kowane da yanayin kudin sa shi wanda in ka zaba shi kaga kudin sai ka zaba muka zo bangaren version wannan wani tana under iOS 12 kamar yadda muka yi bayanin version na iOS shine iPhone operating system su ya sha bamban da kamar version na kamfanin iPhone shine kamar yadda Android za a ce version 9 version 10 version 7 version 6 so ita wannan wanda iPhone tana iOS 12 ne wanda su ma gaskiya ba laifi sun zo da su features sosai tsare-tsare wanda ba laifi in muka zo bangaren kalo akwai colors akwai space gray akwai silver akwai gold so wayannan kalolin duk wanda ya buge ka sai ka zama muka zo bangaren network network tana da LTE LTE kuma kamar da suke cewa Lite to LTE so shi ma wannan network din gaskiya yana da karfi sosai shi ya fi 4G amma kuma bai kai 5G ba so kun ga gaskiya ba laifi dai baka dama ka gudanar da aikin ka ba tare da network yana shage ma ba idan muka zo bangaren refresh rate abinda muka ce refresh rate shine speed ko sauri na waya yadda zaka gudanar ma da aiki ba tare da ka samu wani matsala ba so a refresh rate wannan tana da 30 hertz refresh rate so ku gaskiya wannan ba laifi zai baka dama gudanar da ayyukan ka ba tare da yana shage ma ba sai abu na karshen na sun shi kuke jira a game da wannan waya shine kudin wannan waya so kudin wannan waya kamar da kuka sani su kamfanin iPhone suna cire dala 100 a kowane shekara idan suka yi sabon waya daga kan kowane wayan da suka kira so kun ga a wannan wayan a lokacin shigowanta an sai ta kai kusan 200,000 ma ku da wani abu so a yanzu price din ya yi kasa saboda ta dan samu shekaru
So and the price in Bauchi 2000 Bauchi are in dollars Bauchi 252 US dollars Adoles kena aku di Nigeria aku mau Bauchi 2010 So kung gagas ka ba price niya suku Ama aku mau tahu kata aku sama tebe kakam Indi kama ane yang dua na indah kasih tersaka masih kasih sama da 2040 kodam so So ama aku gana price na company ni So amkun ada bugata rubu taman akwa men tete dulu kacin da muka iwa muka iba ni akan wasi ma aje muka liten da kasu online tapasin kan so ana muka kasin video kadan na subscribe sana kala zakarun sana domin samun shirye mu daga garamin dora so mun gode